ya samu lafiya kai da kake da lafiya ka sa kayan sallar ka baka ma yi dan ba garkuwar ce da sarki ne amma a kuma bai sai na kwata sarauta bari muka yi kon Allah a kuma ma a kuma ma ya kallo ba ko ba ku fasu ne din Najeriya ba inda ba a tafi ba inda sai mana ba ko ba halin tafi ne ba sani ba wani ba ne in kai tafi wa mutum zai ji karfi ka hura ce ba ka hura sarkin damba sarkin kungiyoyin damba Najeriya damba ne garkuwar cindo a kan mamman shugaban kasa yan dambe garkuwar cindo ya karya ne sai dai ba yanzu ba a wannan lokaci ne ba sarki idan autan mamman ya buge ka za mu kwace sarauta za a yi da sarauta rana a ta yau a nan gidan ado a duka suna da ado idan aka tukar da garkuwacin da za a fara mai ado zai yi jinya ta Allah ba mai rabo sa'a da ka san ita dambe mace ne da ciki kuma rika fita daga igiya duk wani dan dambe ya fita daga wannan igiya mun sa shi ne saboda dokar dambe kai ma ka fita igiya ko ba wasu so ka fita igiya ka fita kai tun da za ka ta ko wai autan babban ba haka autan babban garkuwacin da wannan dabba ba ta bayi ba sai ga shugaban kungiyar dabba Najeriya ko sai fiya bana tana sai yadda na haula fi shatin lai garkuwacin da garkuwa roni autan babban yan kallon suna kallon ka yau zama ga wanda na yi goro sallah da shi ga alaji ya mai wage yana kallon ka yace idan ka buge garkuwacin da za a bada kyautan buhun wage ni kuma zan sa abana a da kawai autan babban garkuwacin da
kukan kura rigita kara ne mai hana ƙarya kai da za da shiri mai ta kwasara arino sun yi iza sun yi dunguza arino sun yi iza sun yi dunguza bari in ɗebo muku ‘yan kaɗan cikin mazajen da duna ya ba kashi bahagon audon argungu ya faɗi bahagon balangada ya faɗi bahagon wando ma ya faɗi aduna dole su bara ma'auri sami ya tabaraka kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba naɗe hannun ka ba irin na yaro ne ba mai jama rayuwa hala daure mai bi diga da fada yaro bai haye maka kiɗa mutuwa ina ruwan ka da daɗi ɗan balanga da mai dambe mai jama rayuwa hala